Production. Haka ne ta zamo amarya ba dan ta yi ɗaukaka ba, ta zamo amarya ba domin ta fi kyau ba, ta zamo amarya ba domin ita ce ba, sai dan mijinta na santa ashe ƙauna ce ta. Baby yau ko gobe baby ya zamo angonki, da amarya ta zama taka baby kar ka yi mata wayo. Baby yau ko gobe baby ya zamo angonki, da amarya ta zama taka baby kar ka yi mata wayo. Ito kin ji amarya sai ki buɗe kunnanki, auren soyayya ne ke kika zaɓa bokinki, kin yarda kin amince har ya biya sadakinki. Menene abun kuka yau ranar murna ce, baby yau ko gobe baby ya zamo angonki, da amarya ta zama taka baby kar ka yi mata wayo. Baby yau ko gobe baby ya zamo angonki, da amarya ta zama taka baby kar ka yi mata wayo. To sai ku yi haƙuri dan da an ɗauro aure, ba wasa ba to ku sani a zaman aure, lallai kun dace da ke da shi mutuwa tare. Wai menene a cike aure kauna ce, baby yau ko gobe baby ya zamo angonki, da amarya ta zama taka baby kar ka yi mata wayo. Baby yau ko gobe baby ya zamo angonki, da amarya ta zama taka baby kar ka yi mata wayo. Kin yarda da shi shi ma ya yarda da ke, ya baki gari ya ce rayuwarsa da ke, ya zaɓe ki ya ce haskensa da ke. To kai da gani ai ka san haka kauna ce. Baby yau ko gobe baby ya zamo angonki, da amarya ta zama taka baby kar ka yi mata wayo. Baby yau ko gobe baby ya zamo angonki, da amarya ta zama taka baby kar ka yi mata wayo. To ashe ma ke dince yayi ta jira bai ɗauka ba, to ashe lokaci na nan zai zo ko ba shirya ba, kuma lallai na san ku kun shirya ba tun yau ba. Inda alkawari ba rabuwa soyayya ce, baby yau ko gobe baby ya zamo angonki, da amarya ta zama taka baby kar ka yi mata wayo. Baby yau ko gobe baby ya zamo angonki, da amarya ta zama taka baby kar ka yi mata wayo. Baby yau ko gobe baby ya zamo angonki, da amarya ta zama taka baby kar ka yi mata wayo. Baby yau ko gobe baby ya zamo angonki, da amarya ta zama taka baby kar ka yi mata wayo.